magana nake yi miki kina ji na kuma kin yi shiru. To ni yarki ne da zaki dinga min kiran yara? Cikon kuɗin hayar nan ne na zo karɓa. Ban sani ba dai ko za a samu a hannunki? Har ina tsiya ina 5,000 da ba za a samu ba. Ko da yake ma kin saba jin babu a gurin mijinki gani kike kowa ma haka. Bala kenan. Ina can yake? Ai da gidan da ba gidanka ba. Tamkar dajin Allah ne. Allah Talatu. Ni fa a zuciyata na san ba za ki daina suna ba. Mijina dai ake yi wa bakin Kika kasa kike. Dan an ga yafi mazan gidan nan masu zaman kashe wando. Zancen ki dutse kwamlarai. Jibe shi abu kaman bulala. Masu abu da abin su. Wai dan kura da kallabin ki. Ko fara haka ta ganshi wajen tsugunu. Yanzu haka da ka ganni. Gidansa nai can je in dauko kayana. Saboda in da gidanka zaman idda. Sannan sai koyo ajiye yi mata a hankali mana. Wace mata ku shigo min da gawa cikin ɗaki na? Ɗakinka? Ɗakinka ko ɗakina? Duk mutumin da ke gori yana lalata ayyukansa masu kyau guda 3. Ka ce kana da wannan ilimin ma ka zauna kake zaman kashe wando? Haba Jamila, ya za a ki dinga gaya wa baban Khalifa irin wannan abu? Idan son sa kike yi, sai ki zo ki zauna mu goga kishi da ni da ke ki gani idan za ki iya. Ai zaren ba kalar yadin bane ba. Da kai tina ɗaya da kika zagi baban Khalifa a gaba. Yau idan da ni ce baban Khalifa sai na sake ki saki 3. Wace ce wannan daga shigo wata gida za ta daka samun kafaɗa? Larai nake. Ko kuma ki ce matar Balansi. Abin ya miki nauyi? Ki kira ni da matar mijinta. Aikin banza. Lalle wannan yarinyar ta cika yar agulla. Wallahi ba zan bari wannan kaddararren auren ya min katanga da dukiyar Bala ba, don haka ya zama dole in yi abin da za a mata har liman. Haba Talatu, ni fa daɗi na da ke wallahi gajen haƙuri. Anya kuwa Talatu kin yi wata 9 a cikin mahaifiyarki kuwa kika fito? A'a bari na ta yi. Allah mai halitta. Wai jaba Yi haƙuri Talatu. Ni fa ba neman rigima nake yi da ke ba. Wannan amaryan Bala ta maida shi sai ka ce wani Allah rantsawarsa. Me abin kewa akan wannan kaza? Shi ma fa Balan bai yadda Allah ne ya ba shi wannan arziki. Duk ba a tunanin shi zuwa ita wannan amaryar tashi ce. A cikin kowace shegiyar ce ta ɗaukar min bokitin amarci na. Bokiti ai ba katifan amarci bane, balantana a kwanta. Kika watsa min ruwa? An watsa miki kamar idan da wuta ma ita ma watsa miki zan ga gatanki a cikin gidan. Ai ko yau zan miki dukan ƙato wanda ko mijinki Bala bai isa ya gane ki ba wallahi. Shi dan banza wane ubansa dan ya isa dakata haka. Dan wannan matar tasa ta riga ta gama da Bala. Dan yadda yake jin maganar ta ƙawata wallahi ko maganar uwarsa baya. Yaushe kika shigo gidan? Ina nan muna lugudar lebe da 'ya'yan baki. To sabon salo. Wai kiɗan ganga da lauje